Dadi hikima ya fada soyayya. Jarumi Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Abale, wanda ludayensa ke kan dau kuma ake damawa da shi a duniyar fina-finai masu dogon zango, mafi akasari yake taka rawa a matsayin ɗan daba. Alamomi sun nuna jarumin ya fada kogin soyayya da wata sabuwar jaruma mai tasowa mai suna Hanan. Na fara ganin hotuna da bidiyo na jaruman na yawo a kafafen sada zumunta cikin yanayi na soyayya, daga baya kuma suka fara wallafawa a shafukansu da yi wa juna komai irin na masoya. Haka ne ya ƙara tabbatar da ƙulluwar alaƙarsu. Tun bayan fara ɗaukar shiri mai dogon zango na kamfanin mai shadda, wanda jaruman suke taka rawa a ciki, wanda alamu ma na nuna daga nan alaƙar ta samo asali. Baya ga haka, jarumi Dadi ya wallafa wani bidiyo a shafinsa. Hakan ya bar baya da kura, inda jaruma Aisha Humaira ta yi ikirarin kashe yarinyar cikin fushi game da gargaɗar Abale zai zo ya same ta. Da ganin wannan bidiyo, sai Aisha Humaira ta ce, "Kut, ashe zan yanka wata yarinya, kai kuma Dadi hikima har wani washe baki kake kana dariya ko? Za mu haɗu." Sai dai wani abin mamaki, Dadi ya amsa comment ɗin da wasu daga cikin jaruman Kannywood suka yi masa akan bidiyon, amma bai tankawa Aisha Humaira ba, duk da sau biyu tana rubuta ashe za ta kashe wata yarinya. Babu wani tabbaci na soyayya tsakanin Aisha da Dadi a wani bidiyon, amma sai dai ta yi masa korafi a wani bidiyonsa da yake cewa dula ɗaya ta taba ta fiye masa budurwa. Sai dai wannan kalma da yake faɗa an ɗauke ta a matsayin raha da nishaɗi da jarumai ke yi a bayan fage. Sai dai a wannan karon wasu ke ganin ashe abin ya girma. A yanzu haka dai masoyan ba sa jin kunyar bayyana soyayyarsu a idon duniya, domin ko a kwanan nan sun yi wasu hotuna inda suka yi riga iri ɗaya, inda aka rubuta wa Dadi Abale, ita kuma aka rubuta mata matar Abale, wanda Abale suna ne da ya samu a cikin shirin fim ɗin a duniya.